mummunan experience ne. To kuma Allah ya wato kullum abin da suke ce mana ai tun da yanzu aka ce ma hukuma ta shiga malam ba za ku bar da za ku koma gida ba ko an kawo kudin nan sai mun kashe ku. Kullum ba abin da muke ji a kunnuwan mu sai kalmar za a kashe ku kuma a zuwa gaban mu a dinga harba bindigan nan ana harba ta muna ji. To gaskiyar magana wannan kwanaki ne wanda suke masu wahala sosai amma mun gode wa Allah. Sai dai a ciki akwai karatu sosai, karatu mai amfani sosai. Musulunci mun sani duk ita jarabawa yawanci Allah bai yi ta ga wanda bai da imani. Mun gode wa Allah, alama ce ta kila in mun yi sa'a Allah na san mu, domin maza a sassalma ce da habballahu qauman ibtala. Idan Allah ya so mutane yakan jarraba su. Jarrabawa nan tana yiwuwa don a ɗaga darajar ka ne, ko kuma don a yafi maka wani zunubi babba, ko kuma dai wani dalili cikin dalilai, amma dai ƙarshen ta bai zama shari in kai haƙuri. Saboda haka ina gode wa Allah akan haka, ina gode wa Nigerian Army, especially the Chief of Army Staff. Dama kamar ubana ne wannan mutumin, so ina masa godiya. Ina kuma gode wa malaman mu sanan da suka yi kaiwa suna komowa, wallahi suka yi ta faduwa suna tashi, musamman kan su ga cewa an tara kudin nan da aka nema. Daga ƙarshe kuma kun gani Allah ya fito da mu ba tare da komai ba. Haka yaran nan za su tazo su dinga rusa kuka, wani lokaci su yi kukan ina ba su haƙuri, wani lokaci kuma ni ne zan yi kukan suna lallashi. Za a zo da daddare a kwanta a ƙofar ɗakin da ba za ka shiga sai ka sunkuya, idan sai ka durkusa da gwiwa za ka shiga ɗakin, sannan a zo a kwantar da bindigogi a yi sai tubu cikin ɗakin, kuma haka za su ta waƙe-waƙen su suna shan wuyi suna buso mana hayaki cikin ɗaki. Ba ma iya bacci da daddare gaskiya, da rana ga barazana, wani lokaci ma sai su bamu da yunwa su hana mu abinci, su hana mu ruwa. Kawai nan abubuwa ne da muka gansu. So ubangiji Allah ya sa dai ko da dai wani laifi kila muka yi, muna fatan Allah ya yafi mana, kuma Allah ya kiyaye sauran ƴan uwan musulmi. Ina gode dukkan ƴan uwa da suka yi ta bada kokari wajen addu'a, kuma mun gode Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.